warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shin kana son ka kunna bidiyo guda 4 a cikin wayarka? To garza kai tsaye a cikin YouTube. Kamar misali kamar haka, kana ce ta Google Play Store, ga yana an ta Play Store, kana danna shi haka yana buɗewa. Kai tsaye ba ta ɓata lokaci ba, za ka je wajen nan wajen inda aka rubuta search. Sai ka rubuta plays music. Kana rubuta su plays videos zai buɗe, za ka download ɗin ka ga na danna. Yana shigowa cikin wata sai ka danna shi kamar haka, sai ka danna able ka ba shi allowance. Don permission to try running da yawa, za ka sake danna shi kamar haka. Ka ga yanzu mun danna shi, yanzu za shi buɗe. Ka ga ya ɗauki permission ɗin da muka ba shi kai tsaye ya buɗe. Sai ka danna na ɗaya. Kuma wurin da an kai post kai da cikin internet ɗinka na wayar ka wato ultimate wayar. Sai ka je inda ka san bidiyon ka suke, kamar misali ga wasu bidiyo ƙanana. Sai ka sake danna na biyu ne inda lost. Misali kamar haka gashi mun danna lost, sai mu danna na biyu. Sai na uku, ta hakan za ka bi su one by one, ka daddanna su. Ka ga yanzu ya buɗe ne, ya sake. Sai na huɗunsu sai ka sake shi ma danna inda aka danna plus ɗin, sai ka zaɓi wani bidiyo wannan